Hayat Islamic Medicine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ashur Idris Alhassan wanda aka fi sani da Ashur Emso. Sunana Maryam Haruna wanda aka fi sani da babbar yarinya. Muna gabatar muku da kamfaninmu mai suna Nurul Hayat Islamic Medicine Center mai ba da ingantaccen magunguna na gargajiya a cikin fanni na addinin Musulunci. Kuma mun samu magungunanmu ne ta ayoyin Alkur'ani ingantattu da hadisan manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Muna ba da magani kamar haka. Kamar ciwon sanyi, ciwon ulcer, ciwon ƙaba, hatta da ciwon basir. Jar hawan jini, HIV, sikila, ciwon koda. Sannan tana maganin ciwon nan mai suna istiminai, ma'ana wasa da gaba shine ma'ana al'aura, wanda suke wasa da al'aurarsu domin su biya maka kansu bukata. Cibiyar mu ta Nurul Hayat Islamic Medicine Center tana maganin waɗannan cututtuka dukkansu. Ina kake saurayi, ina kike budurwa, wannan fa ciwo ne mai illatarwa, yana sa ƙaiƙayin jiki, yana sa ciwon gaɓoɓi, hatta ma yana hana haihuwa gaba ɗaya. Malami ɗan malamai kuma jikan malamai, ƙwararre wajen ba da magani kuma na addinin Musulunci. Dr. Umar Aluwani ya tanadar muku da ingantattun magunguna domin samun waraka. Za ku iya samun cibiyarmu a garin Maiduguri a Bulabulin Alajeri, Sabuwar Kwalta, jikin gidan kwamishina, shago mai lamba 1. Kuma muna aikawa da saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Nurul Hayat Islamic Medicine.